ku yi mana subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zama ta yi a kan abin sallah ta ci gaba da addu'o'inta har aka tada sallah a masallaci. Ta miƙe ta yi raka'atayn alfajr. Ta yi sallah asuba tana miƙewa ta cire dogon hijab ɗinta da ke jikinta ta ninke ta mai da shi inda yake. Sannan ta koma ta kwanta ta ja bargon ta rufe jikinta da shi ta kwanta ba ta tashi ba sai 12 saura ta miƙe ta je ta yi wanka ta saka wani riga da skirt ƙarami mai kyau. Bata ɗaura ɗan kwalin kayan ba sai hula kawai da ta saka. Ta sako ƙasa sai ta ji gidan shiru, mai bi mazan sun tafi kallo ko sun tafi ball ko tennis ɗinsu na jaraba. Anti da Yusra kuma na gidan biki sai da ta ci abinci sannan ta koma falo ta ɗaure mata canza favorite tashar ta. Miƙewa ta yi ta koma sama dubu wayanta miss calls 3 ta gani, ɗaya na anti, 2 na Farida. An ta fara kira tana ɗauka ta ce mata hello Batul, mun fito kina bacci, ki shirya a kawo ki gidan bikin. Farida ma na tambayar ki. Sai da anti ta gama ta ce anti kaina ke ciwo tun da na tashi ba na son zuwa saboda hayaniya da damuwa. Anti ta ce mata kin sha magani Batul? Ta ce sannan ta ce mata ki kula da kanki, sai mun dawo zan kira su Janet in faɗa musu suna duba ki. Sannan suka katse wayan. Suna gama ta yi dalin lambar Farida. Farida na ɗauka ta ce wani irin bacci kike yi haka har na kira twice baki fikin ba. Sai mata sai wayan fa yana ɗaki ne kuma ina ƙasa, to me ma na kira na da sassafe haka? Ke da ake hidima a gidanku, ai hidiman ne yasa ni kiran ki. Wallahi gidan ya cika da mutane, babu ɗaki. I am coming over to your place. Kamin Batul da sake magana ta katsa waya. A hotel da ke Osokro suke zaune, VIP apartment suka kama wa abokanansu da suka zo ɗaurin aure. Hira suke ana ta tsokana, ango bai ce musu komai ba kan shi ya fara rike da ƙarfi don wani ciwo yake mishi sosai kamar zai rabe. Wayan shi ya ɗaga ya kirawo masa da ke cikin sauran abokan nasu. Ɗagowa masa yayi daga nesa yake kiran shi bayan suna zaune a tare, ganin ya rike kan shi ne ya sa shi tashi ya isa wajen shi. Tambayan shi bayan ya rike hannun nashi da ya rike kan nashi da shi. Aliyu, lafiya naga ka rike kanka, me ke damun ka? A hankali ya ce mishi ka kai ni gida, kaina na ciwo. Tare da miƙewa ya hanyar kofa, bin shi masa yayi a baya ya ce to ai gidan kuma da hayaniya, mu je in mun ga doctor sai mu wuce gidan mu ka kwanta, stress ne ya maka yawa. Sai da suka je bakin kofa Abba ya ce ina kuma angon zai tafi, tun ɗazu yake ɓata rai. Yayi shiru yana ta tunani. Saura fa kaɗan ƙara haƙuri, mun kusa kawo maka ita. Sauran ne suka sa dariya suka ci gaba da shakiyancin su. Masa ne dobe sai ce I'm sorry dan Allah, za mu je mu dawo. Abba call me if ana nidin wani abu. Lokacin har Abu Trap ya fita, shi ma ya bi shi a baya. Sai da suka biya hospital aka duba shi aka yi mishi prescribing drugs sannan suka dau hanyar gida. A hanya ne musu ya ce mishi man I told you stress ne ke damun ka these days, tunaninka ya cika yawa, me ke damun ka? Abu Trap ya ce mishi kafi kowa sanin auren nan is a compromise. Yes, I like her but myself being married is just out of it. Masa bai ce mishi komai ba dan likita ya ce ya huta sosai, so baya son ya dame shi da yawa. Concentrate ne a tuƙin shi har suka isa gida. A falo Chamba masa din ya kwanta. Ɗaya daga cikin dogayen kujerun masa ne ya miƙo mishi maganin ya sha ya sake kwanciya. Tambayan shi in faɗa wa su amma baka jin daɗi bane, baka faɗa wa su amma baka jin daɗin bane ko kuma ya za a yi? Hannu ya ɗaga mishi alama ya sha sannan ya ce mishi yanzu amma za ta tada hankalinta akan ɗan wannan abu. I will get better before event. In yau ya sake juyawa ya kwanta. Ɗaya ɓangaren nashi wutar ɗakin masa ya rage mishi ya ce sannan ya fita. Batul bata fi minti 30 da waya da Farida ba sai ga ta a gidan. Miƙewa ta yi daga kwancen da take ta ce mata wow Farida, you can be in planet Mars kenan. Yaushe muka yi waya da ke har zaki ce min kin iso? Dariya Farida ta sa ta ce to ni din kenan. Zuwa ta yi ta zube akan kujera ta ce kin ga gidanmu kuwa ba ni ake wa aure ba, amma na fi masu aure wahala. Hatta ɗaki na ya zama ba nawa ba, gaba ɗaya gidan ya zama wani iri. Jiya ma sai a wajen Abu na kwana, ba zan iya ba. Ga 'yan nan da sa mutane aiki kamar babu 'yan aiki a gidan nan. Dariya maganan ya ba Batul ta ce lazy you. To dama ai haka ne fa, ana biki a gidanku sai kayi haƙuri. Baki da ƙanne da an yi suna a gidanku tun lokacin zaki gane yadda abin yake. Lokacin sunan Abid fa har cubicle in toilet ina sai da aka fasa, bare naku bikin ma na first child in gidanku ai sai a hankali. Ce mata Farida ta yi as in ba za ki gane ba to ai kyan kuma na meye ni. Ɗaurin auren nan da za su tafi Maiduguri ma ya fi min.
komai daɗi su tafi gidan ya koma normal. Ai ba matan bane za su ɗaura auren, maza ne za su je ɗaura su dawo. In ji Batul baki ta zumbur ta ce ni dama auren ya Sadiq ne ma da sauki, amma ya Abu fa ga matar ma ba shiri nake da ita ba. Ta yi ta wani girman mutum babu komai sai tsayi da fari. Kina ganin duk tsayin ya Abu fa da kaɗan ya fita. Ni ɗazuma kamar na ji amma na cewa wai a dawo da boxes ɗin lefan da aka kai mata tunda sun ce sun yi kaɗan. 40 boxes fa wai sai an ƙara musu ya zama sexy. Shine amma ma ta ce wasu amma ma ta ce wasu anta Amna da suka kai su dawo da shi. Girgiza kai Batul ta ce mata ke dai kullum ya Abu to yanzu dai zai bar muku gidan. Da sauri Farida ta miƙe daga zauren da take ta ce ai ni da din da nake ji ma bayan auren da sati ɗaya za su wuce UK, life will be better. Babu sa ido. Dariya Batul ta yi ta dan dungure mata kai ta ce ni tashi mu je mu yi alwala mu yi sallah. Waya Farida ne ƙara duba ta yi ta ga amma ke kiranta. Amsa ta yi tare da cewa hello amma kasai ta yi tare da cewa Farida kina ina ne tun ɗazu ina neman ki, ina kika shiga? Muna tare da Batul ne gidansu na zo. Ce mata ta yi ke da waye kika je gidansu Batul din? A hankali ta ce ba alai na sa ya kawo ni, to yanzu zan turo shi zai zo ya ɗauke ki ku je gidan ya Mira za ki karɓo min sako. In ji amma da sauri ita ce to dan murna ba a yi mata faɗa fita da ta yi ba a sani ba. Ta katse wayan juyawa ta dubi Batul ta ga tana kallon ta tana murmushi. Ce mata ta yi murmushin me kike min haka? Ashe amma bata sani ba kika fito da ta yi miki faɗa sosai. Ai mata baki ta yi ta ce yanzu ma aike na ta ni a gama wannan auren mu huta, ki shirya mu je mu karɓo sakon. Batul ce ta dube ta ce mata in shirya mu je ina? Ke ni babu inda zan fita yau, ke ki je ki da. Murya cewa Farida ta ce haba mana, you know I love you, you love me too, mu je tare kin ji. I will get to pack up checks please. Dariya ma ta ba wa Batul ta ce no da gaske babu inda zan fita. Besides anti ma bata gida bare in tambaye ta. Farida bata ce wa Batul ko ba ta shiga dalin namban anti da wayan da ke hannunta. Anti na daukan wayan ta ce hello Farida ya aka yi cewa anti muna tare da Batul ne amma ta kira ni ta aike ni na ce ta raka ni wai ta ce ba za ta je ba saboda ba kya gida. Anti ki yi hakuri mu je gidan ya Mira ne, bana so in tafi ni kadai. Dariya Farida ta bawa anti ta ce mata ki ce na ce ta raka ki. Wani iyo Farida ta sa ta ce nagode anti yanzu za mu je mu dawo. Ta katsa wayan tsayawa Batul ta yi tana duban ta ya za ta yi da Farida ne a rayuwa. Kin kula ta yi ta tashi ta hau sama ta hau waya ta dau wayanta ta bugawa anti tana dauka ta ce anti kun yi waya da Farida yanzu ko? Anti ta ce mata yanzu ta kira ni ki kira ka ta Batul ku je ku dawo. To kawai Batul ta ce ta katsa waya. Farida ce ta biyo ta ɗakin ta ce za mu je ko Batul hararren wasan ta bita da shi tana dariya ta zo ta zauna a gefen ta ce ai na san you cannot do without me. Suna zaune har ba Alai ya zo ya ce mata ya iso su fito su tafi. Mikewa suka yi karamin bakin gele kawai Batul ta dauka ta yafa akan hulan da ke kanta da wuyanta da wayanta suka fita. Batul ce ta shigo gaba Farida ta zauna daga baya har cikin gidan ya shiga da su yayi fakin suka fito su biyun. Suna fita ba su sarki Farida hannu ta ce Farida ya fara kallon ta. Farida ta ce menene din ya fara? Heartbeat dina mana, it's increasing, I'm telling you people, it's becoming serious. Ce mata Farida ta yi sorry an jima sai mu faɗa wa anti. Bata amsa mata ba don ita kaɗai ta san abin da take ji. Tafiya suka yi mai ɗan nisa tukunna suka isa cikin gida har ɗakin Yamira suka isa. Tana ganin su ta murmushi ta ce har kun zo? Wannan ba Batul ba. Da mamaki Batul ta ce ni ce dan bata san matar ba. Matar ce ta ce mata masha Allah kin girma tun kina 2 years rabona da ke mamanki na gidan biki ko? Da Batul ta amsa mata sannan Farida ta ce ya amma ce ta kawo wai mu zo. Bata karasa ba ta ce mata ku je da ya bawa ta nuna miki inda ake aikin kiga ko sun gama ta hada ta baiwa ya suka tafi. Batul na zaune tare da Yamira tana tambayan ta abubuwa har makaranta ta ce mata sun graduating yanzu university za su shiga. Wayar ta take ta dannawa tana sawa a kunna sai ta shirya. Batul ta duba ta ce mata Batul a hankali ta dago daga wasan da take da zoben hannu ta dubi Yamira ta ce na'am in masa zaki can ba din masa zaki je ki zuba min shi, ina ta kiran shi baya dauka, intercom din shi ma baya dauka, kuma ya shigo ɗazu ki ce mishi ina kiran shi bata sa komai a ranta ba. Ta miƙe ta ce ta yana ɗakin yake kwatance ta yi mata ta ce in kin fita ki miƙe sai ki wuce Ramtsuku can ba yana by the left. Ta amsa da to ta fita. A hankali take tafiya har ta isa ɗakin nakin ta ji ba a buɗe ba. A hankali ta cire kofar ɗakin ta ga babu haske sai dim light daga ciki kai ta sa ta shiga
cikin ɗakin. Ƙanshin da ta ji ne ya sa ta jin kamar zuciyarta zai faɗo don bugawa. Tsayawa ta yi a spot ɗin da take, ta kasa gaba ta kasa baya. Tsayawa ta yi tana juye-juye inda za ta bi kawai. Deciding ta yi ta fara